Yawancin jama'a suna ɗaukan cewa ƙarfin gwiwa kake buƙata a wurin kasuwanci, ba ƙarfin gwiwa kaɗai kake buƙata ba wurin kai kasuwanci ko kuma ka kama hanyar duk wani abu ma da kake son ka ci nasara a cikinsa. Abin da kake buƙata shi ne ƙarfin gwiwa, kuma kana buƙatar jajircewa. Saboda yanda jikin mutum yake shi ne, duk wani abu wanda zai ba mutum wahala, jikin mutum zai nuna bai son shi. Idan ka ce ƙarfin gwiwa kaɗai kake buƙata, idan jikinka ya nuna maka ya gaji, to ba za ka iya tashi ka ci gaba ba. Amma idan ka gane ba ƙarfin gwiwa kaɗai kake buƙata ba, kana buƙatar jajircewa, to wannan jajircewan zai taimake ka. Ko da ka ji ba ka son ka tashi yau ka fita, yau ka gaji, ka yi aiki jiya, ka gaji, ka wahala, za ka ji ka iya fita, amma ba wai ƙarfin gwiwa ba. Abin yana bani mamaki tun lokacin muna yara, sai mu ga iyayenmu kullum sai sun fita, kullum sai sun fita, kullum sai sun fita, kullum sai sun fita. Sai mu ga a'a, to wai menene ke faruwa ne? Su irin wataran ba su jin jikinsu bai musu daɗi kawai su ƙi fita? To abin sai da muka ƙara girma tukunna sai abin ya zo mana muka gane cewa ba wai ƙarfin gwiwa kaɗai kake buƙata ba, kana buƙatar jajircewa. To abin da yake ƙara taimaka musu wurin fita shi ne jajircewa. Su ɗin jajirtattun mutane ne, shi ya sa ba ma sa sauraron jikinsu ko su saurari wani abu, tunda su jajirtattu ne. Sun jajirce, saboda haka kawai in suna son abu in suka tashi kawai yi za su yi. To wannan jajircewan kana buƙatar shi, kuma kana buƙatar purpose, kana buƙatar dalili mai ƙarfi. Idan ba ka da dalili mai ƙarfi, wannan abun shi ma zai ba ka wahala. Kana buƙatar dalili mai ƙarfi, dalilin zai ƙara ma ƙarfin gwiwa duk sanda ka tuna shi. To idan ka tuna dalilin, sai ka ga ka tashi ka yi abin da ya dace. To idan ka haɗa dalili da ƙarfin gwiwa da kuma jajircewa, sai ka ga ka kama hanyar cin nasara.